hali dole ya ja bakinsa ya tsuke. To idan bai kai shawara da 'yan uwansa ba da wa zai yi? Mahaifiyarsu ta jima da mutuwa, su ne dai 'yan uwansa. Wata zuciyar ta jefo mai wannan tambayar. Malam firgigit ya ɗago yana kallon ta, yace Hafsatu lafiya kike kwaɗa min wannan uban kira? Zama ta yi tace tunanin me kake yi haka? Wallahi na shiga damuwa. Lafiya ka zauna kana tunani? Ajiyar zuciya sauke yace wallahi abin murna ne ba abin murna ba. Wannan salamar ce da aka mun. Wani ne ya zo neman wa ɗansa auren Nimrah, ni kuma gaskiya ba zan iya aura masa 'yata ba. Gaban Hafsatu ne ya faɗi, tace aure kuma? To dai ka san tana da aljanu, kuma ba kowane namiji bane zai yarda ya auri mai aljanu. Ga Fatima nan ka bashi. Kallonta ya ce baki tambaye ni dalilin da yasa nace ba zai aure ta ba. Kin tsaya kina cewa ga Fatima nan. Wato idan ke ya rufe ki ba maganar, wato ke kanki ya rufe ba nagartar mutum kike so ba, kawai yarki a ce ta yi aure shikenan ko? To ba a nan gidan ba. Hafsatu ta ce ba haka nake nufi ba. Ka ga yanzu yadda rayuwar ta kasance. Yanzu shekarar Nimrah 18, duk wannan kyan nata an taɓa zuwa an ce ana son ta. Sa'anninta nawa ne suka yi aure, wasu har da 'ya'ya. Rayuwar ce ta koma haka. Malam ya kawo kawai ka aurar da ya. Ni ina ganin kamar da son zuciyar yarinyar nan, ita kawai mai kuɗi take nema. Kalli su Fatima da Yaya suke karatun, nawa na haɗa zan basu su mallaki takardar secondary, saboda ita akwai lamarin aljanu a tattare da ita ko secondary bata karasa ba, ta je ta shiga dashi, tana ganin za a bata ɗaukar farko ta samu ta biya kuɗin jarabawa. To kalli yadda abin ya kasance da su. Dawowa ta yi, mai mota ya buge ta. Allah ya saka ma ba motar aljanu bace. Yanzu kawai duk wanda zai zo ya tambaye ka Nimrah, ka ce kawai akwai 'yan uwanta ya zaɓa, ita tana da aljanu, sai ran da Ubangiji ya yaye mata sai kai mata aure. Saboda me ya sake kike ganin ana yawaita sakin masu aljanu? Ba kowa zai iya zama da su ba. Kallon ɗazu yadda ta raba mana cuta, kana ganin idan ba mai ƙarfin zuciya ba wa zai iya zama da irin su? Kuma fa zancen ki haka ne, amma dai gaskiya shi dai wannan ba zan iya bashi 'yata ba, cewar Malam. Ajiyar zuciya ta sauke, burinta ya cika, bata so tas 'ya'yanta su zauna. Nimrah ta tashi, shi yasa ta je ta kai Nimrah aka yi mata wannan aikin. Gwara ta yi ta zama, insha Allah haka za ta yi ta zama ba aure. Ta ce to shikenan ba damuwa, Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Amin ya ce ya koma ya kwanta. Ita kuma kwanciya ta yi tana fatan Allah ya saka maganar ta yi tasiri, kar kuma hankalinsa ya dawo daidai ya canza zancen. Wannan kenan. Meeting hall. Na so a ce wannan damar da na samu na rusa Saheer tun da ya ƙi zuwa mu yi tafiyar nan tare. A wannan satin kamfani na shinkafa na samu asara sosai, saboda ka san a satin nan kamfaninsa na shinkafa ya rage sosai. Ni na rasa dalilin da yasa yake son ya ga faɗuwar mu, cewar Alhaji Hudu. Alhaji Ilyasu ya ce dole mu haɗa hannu da hannu wajen rusa shi. Dole mu haɗa baki da gwamnati ta ce kayan kamfaninsa ba mai kyau bane, ta haramta sayar da shi a kowane shago. Tafi suka yi suna jinjina wannan shawara tasa. Sai ɗaya daga cikinsu 'yan kasuwan ya ce me zai hana mu daidaita farashin mu irin nasa, ko kuma mu saka ƙasa da ƙasa. Ya za mu yi da masu sayan hannun jari a kamfanin mu idan muka ce za mu yi haka? A gaskiya ba za mu bi ƙaramar riba ba. Alhaji Ilyasu ya ce ai ni ka ga ni ma ka sayin magana. Alhaji Ali shi fa yana sane yake komai domin ya rusa mu, kuma wallahi abin mamaki yake bani. Kayansa ba low quality bane, har muka ce za mu yi irin nasa mu samu riba kamar yadda muke samu a yanzu. Dole mu yi low quality tun da arha mutane suke so. Da wannan shawarar suka amince suka rufe taron da shirin ruguza Saheer. Wannan kenan. Washe gari a hankali Hidaya ta buɗe idonta sakamakon hasken da ya ratso ta cikin window. A hankali iskar yake kaɗawa. Dafe kanta ta shafa jikinta. Besti da take kwance ita ma a lokacin ta tashi da sauri ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rana ta yi ba mu yi sallah ba. Hidaya tashi ta yi tana yamutsa fuska ta ce 10 o'clock fa, kar ki damu, shiga toilet ɗin nan, ni sai na shiga na falo. Da sauri Besti ta shiga, saukowa daga kan gado, babu kaya a jikinta ko ɗaya. Haka ma Hidaya komawa ta yi ta kwanta tana jan tsaki. Jan blanket ta yi ta lulluɓe kanta. A toilet kuwa wankan tsarki ta yi, sannan ta yi wanka ta ɗaura tawul ta fito. Ta tsane gashin dokin da ta saka. Da mamaki ta kalli Hidaya. Abubuwan ta mamaki yake bata, tamkar ba musulma ba. Ta ce my love, lokaci fa ya ƙure, kuma kin san sallar asuba ba kamar sauran sallah bace. Ita lokacinta
ba shi da yawa ƙalilan, ke ga yadda hasken rana ya haska ko ina. Hidaya banza ta yi mata sosai. Besti take mamakin halin Hidaya, ita dai gashi girman kudu ce amma tana da riƙon addini, to ita wannan da take arewa ya aka yi rayuwarta ta lalace irin haka? Ba ta da mai ba ta amsa. Haka ta saka kayanta ta ɗauki hijab ta tada sallah, bayan ta idar ta zauna tana askar. Sai a lokacin Hidaya ta tashi bata ko kalli inda take ba, ta shige toilet. Besti ajewar hannunta ta yi da yake a cikin waya take askar ɗin. Cire hijabi ta yi ta fito falo tana mamaki. To, ta je jiya ta je gurinsa, yau da safe ya kamata a ce ta yi mai breakfast kafin ya fita. A fili ta ce rayuwar mai kuɗi ma daban take, kowa da irin tsarin rayuwarsa kamar ba ma'aurata ba. TV ta kunna tana mai da hankali kan kallon da take yi. Ji ta yi an dafa ta da sauri ta kalli Hidaya ta ce, har kin fito? Sorry fa na barki da yunwa. Bara na yi mana oda, kin san baya son yin 'yan aiki iyakacin su yi shara da wasu abubuwa. To ni ma na tarar da wannan tsarin, kawai sai na ci gaba da zama da shi a haka. Sai nake oda, sai abin da ba a rasa ba ne nake shiga kicin in yi girki. Besti jinjina kai ta ce ikon Allah, amma kayan abinci ba sa lalace miki? Dan murmushi ta ce no, daga haka bata ƙara cewa komai ba, domin kayan abincin ma fitar da su take ta sayar, da na sayarwa ta ba wa mahaifiyarta wani. Danne ta fara tana cewa ki mata magana kuwa. Besti ɗora kanta ta yi a kafaɗar ta ce bata bani amsa ba, amma yau ya kika ji ni? Taɓe baki ta ce ba laifi, kin yi daɗi, amma don Allah ki daure ki haɗa ni da ita. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya. Hannu ta saka a bakin ta ce shi har ta yi min magana zan miki, kar ki damu. Ta faɗa tana shafa lips ɗinta tare da wuyanta. Limshi ido Hidaya ta ce me zaki ci? Komai ma in har daga wajen ki ya fito ina so, cewar Besti. Oke Hidaya ta faɗa tana yi musu odar abinci bayan ta ajiye wayarta tana kallon TV. Wannan kenan. Buɗe abin zuba ruwansu ta yi, ganin wayan ta yi babu komai. Kallon Halifa ta ce yau shine ka ki ɗebo mana ruwa, gashi nan yanzu na zo zan shiga ban ɗaki ba ruwa, sai ka tashi ka ɗebo mana. Ai wannan iskanci ne. Hafsatu tana ji ta yi mata shiru, ta ci gaba da yankan doyan da take yi. Nimrah kallonta ta ce wai kin biya wasu Fatima kuɗi ne? Na ga yau sun tafi makaranta. Na har haɗa abin da nake da shi na basu. Jikin Nimrah ya yi sanyi, tabbas mutuwar uwa bala'i ce. Har yanzu mutuwar mamanta tana taɓa ta. Uwa gatan ɗa, ta ce Allah sarki. Daga haka ta ja bakinta ta tsuke. Zama ta tana cewa ni wallahi ban ma san ta ina zan fara ba. Komai fa ya ƙare, dan jarin ma da nake da shi waccan mara tsoron Allah ta cinye. Hafsa ta ce Allah ya kyauta. Nimrah kallonta ta ja kwafa, sarai ta ga shan kamshin da take mata. Tashi ta shige ɗaki ta kwanta, tana so ta je ta ɗauko takardarta, to bata san yadda za ta yi ba. Ba ta da takardu ko za ta dace ta samu aiki a wani kamfani. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji sallamar Farida ƙawar mama. Dogon tsaki ta ja. Ta tsani munafukar matar nan, tun mamanta tana da rai ba ta shiga harakarta, domin idan ta zo sun dinga yaɗawa mamanta habaici. Gyara kwanciya ta yi ta kwata-kwata, ta rasa wani tunani za ta yi ta samawa kanta mafita. Har ga Allah ba za ta iya ci gaba da rayuwar nan a haka ba, gwara ta nemi mafita. Nimrah sarai ta ji sai ta yi mata banza, domin a yanzu ba ta da lokacinta. Mama ɗaga labule ta ce yanzu Nimrah kina ji kika yi min banza? Juyar da idanunta ta yi ta canza murya ta ce lafiya kike yi mana wannan kiran irin na hukuma? Tafe kirji Hafsat ta juya jikinta na rawa. Kawar ta ce lafiya kika fito a firgice da kamar yarinyar nan a ce kina aikin gida komai sai kin yi, ita ba ta yi. Ni wallahi Allah da a ce yar mijina ce wallahi tsinke ba zan ɗaga ba, tunda dama ta ki ba sai a koma hagu ba. Allah bai kawo mijin aure ba, kin ga sai ta zama yar wanke-wanke da share-share kafin Allah ya ɗaga ta. Tunda ta fara wannan zancen mama take saka hannu a baki take mata alamar ta yi shiru, amma kamar ƙara tunzura ta take yi, sai da ta kai aya. Nimrah da take ɗaki ta ɗaɗɗage ta zunduma wani irin ihu tare da cewa kin gama ko akwai sauran magana? Mu barki ki ƙarasa zancen ki na ƙarshe a duniya. Farida dafi kirji ta yi ta kalli mama ta ce Hafsatu wannan kamar ba muryar mutum nake ji ba. Hafsatu ta ɗaga mata kai da hannu tana sakawa a baki alamar ta yi shiru da bakinta kafin aljannun Nimrah su zane ta tas. Da sauri ta ɗauki mayafinta da ta rataye ta fita da gudu daga cikin gidan. Nimrah tana ɗaki wani murmushi ta saki ta juya ta kwanta. Cikinta ne ya mata ƙugin yunwa. Tashi ta fito
daga kanta sama ta yi a fili ta furta tab wallahi ba zai yi ba dole duk yadda za a yi na koma wajen nan. Hafsatu da ke cikin ɗaki hankalinta a tashe ta ɗaga labule jin abin da take faɗi ido huɗu suka yi da Nimrah ta ce mama kin gama girkin nan ne? Mama ta ce kin ga ko tukunya ban ɗora ba kike maganar na gama girki? Nimrah dafa bango ta ce zan fita idan kin ji shiru ki je police station domin wallahi Allah ba zan yarda ba sai matar nan ta bani kuɗi na. Yo hauka ake yi haka kurum ta cinye min kuɗi na? Kin ga Nimrah ki haƙuri ki ɗauki ƙaddara. Wannan matar da kike gani ba ta da tsoron Allah, da a ce tana tsoron Allah da ba za ta cinye miki kuɗin ki ba. Cewar mama wallahi zuwa zan yi na ɗauki akwayarta na kai ta bakin kasuwa gurin mai dabba. Nimrah ta faɗa tana kallon mama ta ce tunda ba kya ji sai kin dawo ga ki ga hanya nan ko ciwon da kika ji a ƙafa bai isa ya saka ki zauna ba amma sai ke fita gantali. Shiru tai tana sauraren ta, ɗaukan bokiti tai tana cewa wallahi Allah na ɗebi ruwa wani mai dogon hannu ya ɗaukar min sai ransa ya ɓaci. Ya za a yi kamar gidan nan mu dinga zama babu ruwa? Banza mama ta yi mata fita ta yi tana ci gaba da faɗanta. Wannan kenan, gaskiya abin nan ya bani mamaki, anya kuwa hakan baya cikin sharrin su? Cewar Sadam. Saheer haɗa hannuwansa a ƙirji yana juya akan kujera ce ba mamaki domin wallahi lamarin su Alhaji Nuhu yana ɗaure min kai. Ko baka je yadda prince ɗinsu ya sauko ba price ɗinsu ya sauko ba, wato sun bi ta wannan hanyar su ga ba riba, amma ni ina ganin kamar mu ajiye maganar auren nan saboda ka gani yanzu ba wannan ne a gabana ba. Tunda alhamdulillah mun yi maganin wannan matsalar sai mu ajiye ta a gefe. Baka tunanin za su iya dawo da zancen? Sadam ya faɗa yana kallon sa domin shi yanzu babban burinsa ne bai wuce ya gani ogan nasa yayi aure ba ko don ya samu farin ciki a gidansa. Uwa uba kuma zargin da yake wa Hidaya. Saheer ya ce to shikenan, ta ina kake ganin za mu bi ne? Sadam ya ce idan tana da ƴan uwan uba mu bi ta hannunsu. Ina ganin wannan hanyar mai bullewa ce domin kar su ƙara dawo da wannan labarin. To shikenan, ya faɗa yana buɗe laptop ɗinsa. Sadam sallama ya yi mai kurum kai kawai ya ɗaga mai ya ci gaba da aikin da yake gabansa. Sosai ya mayar da hankali kan aikinsa. Wani murmushi ya ciji lips ɗinsa. Bisa dukkan alamu duk wani zargin sa ya fara tabbata. Hakan da ya yi ne domin ya gane ita wace ce, shi ya saka har yanzu ya kasa yarda da ita. Akwai abin da ya faru shekarun baya ba zai taɓa mantawa da shi ba. Tabbas ita ya gani hotel, amma me yasa ta nuna ba ita bace bayan da idonsa ya ganta ta riƙe hannun wani namiji, shi kuma tare yake da wani baƙonsa da ya zo don daga ƙasar Pakistan ne ya fito. Ganin tunani ma ya yi masa yawa. Ya yi saurin kawar da wannan tunani, ya ci gaba da aikinsa cikin natsuwa. Wannan kenan, ki bari zuwa gobe sai ki tafi, cewar Hidaya. Besti ta ce gaskiya gara na tafi, so nake gobe na hau jirgi na koma Lagos. Hidaya ta ce okay ba damuwa, kar ki manta ki ƙara yi mata magana. Insha Allahu, ta faɗa tana tashi tsaye. Haɗa kayanta ta yi. Hidaya tana kwance tana danna wayarta. Besti gama shirya ta ce to sai mun ƙara haɗuwa, ni zan tafi. Tashi ta yi ta riƙe mata jaka ta ce mu je na raka ki ko no da kin zauna na ga kina jin daɗin kwanciyar da kika yi, kar na takura miki, cewar Besti. Ɓata rai ta ce wani takura, ana zaune ƙalau, mu je na raka ki, ta faɗa tana riƙe hannunta. A hankali suka fara tafiya har suka fito harabar gidan. Hidaya kallon ƙaton gidan ta yi, ji ta yi kanta ya ƙara yin girma, duk ita kaɗai ce a cikin wannan gidan. Kuma ba macen da ta isa ta shigo idan ba ita ba, shi ya saka take tsula tsayar ta sarranta. A bakin gate ta tsaya ta ce sai mun yi waya. To shikenan, Allah ya sa sai an jima, ta faɗa tana karɓar jakar hannun Hidaya. Hidaya juya ta yi ta fara tafiya. Barka da fitowa Hajiya, cewar mai bawa shukoki ruwa. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta ɗauke kanta ta ci gaba da tafiya. Tana zuwa ƙofar da za ta shiga fat ɗinta sai ta buɗe da kanta ta shiga tana kallon wajen kamar yau ba a share shi ba. Duk furen bishiya ya bushe, ga alamu duk ƙuran akan wurin ya ƙare. Da sauri ta fito tana ƙwallawa, kai mai bawa shukoki ruwa. Zuwa ya durƙusa a ƙasa ya ce ranki ya daɗe gani, kira min duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan. Da sauri ya ce to an gama ranki ya daɗe, ya faɗa haka jikinsa yana rawa. A guje ya kira kowa, dukkansu suka taru, kowa ya ƙasa da kansa. Hidaya ta ce so waye wa'yancan 'yan raini ne ya saka suka ƙi zuwa ko yaya, ta faɗa tana nuna sojojin da suke ƙofar farko ta cikin gidan. Kallo aka shiga, babu
Baba Buzu ya ce ranki shi daɗe, ni aikin gadi nake, sauran kuma jami'an tsaro ne, shi yasa kika ga basu zo ba su da alaka da wannan maganar. Wat, kai na saka ka ne a cike da zaka faɗa min haka? Baba Buzu ya ce ki yi haƙuri. Hararar tsohon ta sosai yake jinjina rashin kunyar Hidaya. Alhaji Saheer yana girmama shi, yanzu kawai yana zama ne a cikin gidan yana biyan shi albashi. Maharazu ɗansa ne ke komai, shi yana zaune ne ana bashi albashi. Ran Maharazu ne ya ɓaci, amma sai ya danne. Hidaya ta ce, a cikin kuwa yake yin share-share? Isa ya ce, ni ne Hajiya, daga yau na kore ka saboda baka san aikinka ba. Ya za a yi ka bar min waje duk datti saboda baka san darajar kanka ba? So kake cuta ta kama ni na mutu, ko saboda kai jahili ne baka lura da abin da ya dace ba? Hajiya, Alhaji ne ya ce min na daina sharewa, zai ɗauko wasu ma'aikata. Ni iyakaci na harabar gidan nan, sauran matan kuma gyaran bangaren ki da bayan gida. Har akwai wanda zai zartar da hukunci ban sani ba, ta faɗa tana kallon su. Isa ya ce, Alhaji ne ya faɗa min haka. Juyawa ta yi ta bar gurin, ranta duk a ɓace. Me Saheer yake nufi? Wato ita kenan fotoci a cikin gidan. Dole ta ƙara jan ɗamara. Tana shigowa falo ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Da sauri ta tashi ta shige ɗaki. Buɗe wardrobe ɗinta ta yi, ta ciro doguwar riga